sauti daga Kano Star TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Stay you there and clean the beat. Yeah, beat our fuck you. Freestyle. Yeah, in ka barta dole ne za ta barka. Da ni da ke sai san barka. Hausa hip hop Allah ya muke albarka. Nayi tolosi a kanki, suna ta ce ina ta raki a kanki, ni ai ina da haki saboda ni na ambace ki. Sun ce ba za ne ba, Allah shi ke bayarwa ga yaro ko babba, ni ba na yarwa ɗaukaka Allah ne ke ba bawa. Zan baka shawara ka sa a ranka, Allah shi ne mai bayarwa, ba wani kato bane zai baka. Ni na san kin aure ni, Hausa hip hop na gode gare ni ba kya raini. Ta dalilin ki suka sanni, ni da ke like Hassan da Usaini. Ko ina na je za su gani, na ba rapa tsoro dan sun gani. Ban san raini, zan ba ku bayani. A gari na Kano aka rene ni, sai kun ji ni. I love you my fans, ni da ku kamar hanta da jini ne. Al'ummar Najeriya a kaina ba kwa jira, Allah ne ya bani baki. Ku faɗa masa ɗan zaki ya girma mai baki. Kun san bare na baki a hip hop, na zamanto Hitler. Na ba ku kala motoci har da dala, na san na muku bulala. Ka biyo ni gari na Kano mai dala da gauron dutse, ni ke wa kiɗa na sartse. A arewa nake ta bala'i, ni ke kashe biɗin asa'i. Ku tambayi Fati da A'i, ni ne nan bala'in. It's DJ KRB on